danna like, danna subscribe, danna ƙararrawa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh yan uwa. Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa. Da zarar na saki sabbin shirye-shirye na insha Allah zan sanar da ku. Kun danna? To mu je cikin bidiyon namu. A yau bidiyon mu zai bayani akan wani muhimmin sirri ga WhatsApp wanda ba kowa bane san da shi. Shi yasa ni diba ni gani ce ya kamata a ce kuma kun san shi. To dan uwa idan ka fara kallon bidiyon nan ba tsawo zai ba dan Allah ka bari ka kai shi karshe sannan in bidiyon ya maka danna alamar like. Idan ka shiga WhatsApp ɗinka ka danna madannai uku da sama za ta kawo ma wannan zabi. Za ka danna wuri ga nan inda aka sa discussion na ƙasan inda an ɗan kile. Za ka shige ya ga nan. Za ka shiga wannan zaɓi na ɗaya. Za ka shiga zaɓi na biyu. Yawa yayi. To wannan ni na diba ne na ce saboda masu chatting na dare haske yana bige musu ido kenan idan ka sa haka. Kaga abokina sai ka yi chatting ɗinka hankalinka kwance haka riɗe kana yi amma idan haske yayi yawa idan haske ya ma ido yawa kwana na sauran ɗaukar mutum to a duka anan muka kawo ƙarshen bidiyon.